Hello guys, barkanku da yau, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da dimbin daraja. Ina fatan ku samu ku saurare ni a bidiyo na har ƙarshe, sannan kuma ina so a taimaka min da subscribing da liking da share. Domin kuwa a wannan lokaci ina so in Allah ya taimake ni zan dawo yin bidiyo ya kamar yadda nake yi a da. Sannan zan ci gaba da yi, ba na so na dakata har ƙarshen rayuwata. Ina so Allah ya bani wannan dama, ina fatan in samu goyon baya a wurin 'yan uwana musulmai. Ni rayuwata abin da nake son sanarwa mutane, rayuwa ce ta duniya wadda ta shafi abubuwa daban-daban da kuma Islamiyya, abin da ya shafi addinin mu na musulunci kenan. A yanzu da abin da ke so tattaunawa da 'yan uwana shine akan zamantakewa ta gida. A gaskiya yanda muke, abin da muke da yawa da yi kawai dai muna yi ne, amma gaskiya akwai gyara sosai a lamarin. Idan kuka duba a yanayin 'yan uwa, gaskiya mu cika taimaka ma 'yan uwanmu ba. Me yasa? Sabida mun biye ma wasu abubuwa wa'inda gabaki ɗayansu ba haka ya kamata a ce muna tafi da su ba. Yanzu a wannan rayuwar da muke a ciki, wani za a gan shi yana da abun hannu amma kuma baya son 'yan uwan shi. Su ba su san ma yana da ba, sabida baya ba su, ban sani ba. Sannan abu da nake son ƙara sanarwa mutane na musu bayani a kai shi ne 'yan uwanmu mata. 'Yan uwan mata, idan har kana da ƙanwa, sister kenan, kana da wata 'yar uwa, to kai fa babu wanda ya kamata a ce kana taimaka ma rayuwarka irin ta da mahaifiyarka. Sabida wannan 'yar uwar taka, idan har kana taimaka mata da abubuwa wanda ya shafi sutura, hijabi ne, kayan sawa, 'yan huluna ne, safan hannu, sabulan wanka, sauran dai abubuwa, turare da sauransu, to fa sai ka ga kafin ma a ce kai ka fara neman wadda za ka aura, in har a ce ita take binka, sai ga ta jima da yin aure, sabida ta kasance mace mai tsafta. Sabida kai ta zama mace mai tsafta, kana taimaka mata. To rayuwar da muke ciki yanzu ya take, ba mu cika taimaka musu ba. To amma idan muna taimaka musu nan, su za su fi girma mu, za su so mu, kuma sannan samari za su so su, saboda shafshaf sai ga sun yi aure. Yanzu kana tare da abokinka, uwarka ta zo ta wuce ya jawari, bisa biyan lafiya za a yi zo neman aurenta, zai zo ba zai zo ba. A nan wani malamin mu yake muna wani bayani akan wani ishu da ya same shi a makaranta. Ya samu dai wasu ɗalibai mata, sai ya ce a kira su zo ofis ɗin shi saboda su tattauna akan abin da ya shafe su, a magance musu. Da suka zo ofishin nashi, wallahi ana gama tattaunawa ya fita, ya kira ya ce a zo ga baki ɗaya ofis ɗin nashi a share komai, a wanke wasu abubuwan, a mayar da wurin da ya fresh haka ya dawo noma. Sabida suna shigowa ya ce duk ƙamshin ofis ɗin shi da yake da mene, amma ga baki ɗaya sai ya ji duka sun sauya mishi tashin ofis ɗin nashi. Ya ce ya kira malamai ya fara faɗa, yana cewa me yasa ake barin mutane ba musu bayani ne akan abin da ya shafi tsafta da tsaftace jiki da sauran abubuwa. Yake yi ma malamai faɗa, mazan da matan da malamai suka ce wallahi malam ana musu bayani, ana musu ba su da hali ne. Wata malama take cewa a ciki, ba su da halin yadda za su yi ne su tsaftace jikinsu, sai abubuwan da ya kamata, sabida ba su da kuɗi. Ya ce haka ne, shi kenan kawai ce to ya bar maganar. Bisa billahi wannan laifin waye? Kai fa ka sani kai ɗan uwa. Yawa okay, na ɗan ƙara haske saboda na ga bai ishe ni ba. Kai ka sani kai wannan ɗan uwan da ake kai ganin ka kai broda, to ka
ka sani cewa kai fa ba wai haƙƙin babanku ne kawai taimaka ma 'yan uwarka, har da kai haƙƙinka ne. Ya kamata a ce kana iya ƙoƙarinka kai ma wurin ganin ka taimaka. Malam yake mana bayanin cewa shi a lokacin da yake Allah ya bashi 'yan uwan shi, duka 'yan uwan shi mata ne, a lokacin ba yi da ma sana'a, amma ga baki ɗaya 'yan uwan shi kowace duk wata tana da nata a wannan abin da za a bata domin ta taimaka makanta. Kowace tana da, sannan a makaranta zai ce kowace ta amshi abin da take so, uniform ne, littafi ne, waye, duka wurin shi za a zo a amsa kuɗin. Yanzu rayuwar shi ya take, kusan ga baki ɗaya abokan shi da ya tashi da su babu wanda yanzu bai fi rufin asiri ba. Wannan rayuwar da muke yi gaskiya ya kamata a ci mai kokari mu canza mu rika taimaka ma 'yan uwanmu, saboda su ne mu. In har Allah ya taimaki ka rika taimaka ma 'yan uwanka mata, to fa za ka ga yadda Allah zai maka, za ka samu buɗi sosai, kuma za su so ka, kuma sannan jama'a za su so su. Saboda sai ka ga nan ta yi aure shashau, amma kai ne faɗa, sai ka zo kana ta zama ballagazawa ce, to ya za ta yi, ya kake so ta yi bayan kai baka taimaka mata ba? Da wannan rayuwa ya kamata ce mu yi ƙoƙari mu riƙa taimaka musu. An sanya hali yake yanzu, to amma kuma yanda abubuwan suke yanzu suke tafiya sai a hankali sai a hankali. To amma kuma dai a haka ɗin dai lokacin ne ma suka fi buƙatar taimako. Mu riƙa iya ƙoƙarin in mun samu su san mun samu, lokacin da bamu da su haƙura. Allah ya ba mu ikon taimaka ma 'yan uwanmu, sannan Allah ya ba mu abin hannu wanda kowa da kowa ma wanda suka shafi 'yan uwa, iyaye za su sani, a ba su yi yadda suke so su ma su taimaki rayuwarsu. Allah ya samu dace. Ni ne naku MD Munir.